Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan maganin ciwon hanta. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Taka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar da muka faɗa muku. Maganin ciwon hanta, ina roƙon al'umma su yi amfani da wannan damar domin taimakon 'yan uwa musulmi. Ka samu albasa guda 6 manya, sannan ka yayyanka su kamar za ka yi miya. Sai ka samu ruwa gallan guda mai cin lita 5, sai ka raba shi biyu. Sai ka ɗauki rabi wato half, sai ka dafa albasa da rabin ruwan. Bayan ka gama dafa albasar gaba ɗaya, sai ka tace albasar ka zubar da albasar, sannan sai ka ɗauko rabin ruwan da ka ware, sai ka haɗa shi da rabin da ka dafa albasar, kaga ya tashi galan ɗaya kenan. Sai ka samu zuma mai kyau, sai ka samu small cup irin na silver ɗin nan, sai ka riƙa cika small cup ɗin, ka riƙa ɗibar zuma cokali 3 kana zuba a cikin small cup ɗin, kana sha so 3 a rana har ruwan ya ƙare zumar. Bayan ka gama ka je gurin likita ya gwada ka, da ikon Allah za ka sha mamaki. Allah ya sa mu dace. Jama'a tabbata mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.